wa ya gaya ma bello ya bi salafi ne wa ya gaya ma su waɗancan nesa suke gare ne ku a kusa garan kun taba ji an ce bello ya bi salafi kun taba ji ran da Allah ya ku wa ya gaya ma bello ya bi salafi ne shiririta waɗannan sunaye Allah tabaraka wa ta'ala bai sa muku wayannan sunaye ba wane suna Allah ya sa ba bello ya bo musulmi bello ya bo musulmi ne musulmi sai ya ce ya saba manhaji na salaf mun korai salafiyya yan daudu har sai an kori bello ya bo da gare ta salafiyya ta yan daudu wanda yan daudu suke ciki salafiyar yan daudu har sai an kori bello ya bo wallahi ni da ɗaya ban shiga ba wallahi ni da ma ba ni cikin salafiyar yan daudu don kun bata lokacin ku cewa wai kun kore bello ya ba sai ya sa manaji na salaf din wa salaf dan daudu as-salafi dan daudu wanda ke kwanci a ci shi a bashi kuɗi dan daudu don ana tuwa ma addini asiri to ku bari mu bude ta duka ba maganar salafiya ake wa waɗancan ba maganar su zan mutare ake musu dan daudu mutun ne ka zo kana buɗan munta ana cinka ana ba kuɗi ka zo kana salafiyawa in yara ba ku sani mu ba mu sani ba dan neman katon banza to Allah ya shiryar da mu don haka wanda ke tunanin bello ya ba as-salafi ne ko bello ya ba kaza ne a'a duk sunan da ka sami wanda ba na musulmi ka zalunce da ba da ciki nai ko banne bello ya ba musulmi in akwai wani wanda kuma musulunci mallaka uba ne da yazo ya kore ni amma waɗannan sunaye babu ruwana da su ran da Allah ya ku karatun da kun kai in kun yi mai yawa in kun yi dan kadan irin na bello ya ba dan kadan ko kun taba karo da littafi inda an kace Abubakar As-Siddiq as-Salafi ko Umar ibn al-Khattab as-Salafi ko Usman ibn Affan as-Salafi ko Ali ibn Abi Talib as-Salafi ko kowane daga cikin dubbunne ɗaruruwa na sahabban da manzon Allah ya bari kun taba ganin sunan sahabi guda da an kace ma as-Salafi to ina suka samu wannan suna ba sahabi guda da as-Salafi aya na nan cikin suratul baqara Allah ya ce imani irin nasu ake karba to babu salafi cikin su fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw na'am fa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq na'am fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul 'alim to kun ji imani inda wanda Allah ke karba na Allah bai karba imani sai irin na sahabbai to cikin sahabban manzon Allah gaba ɗayan su babu salafi ya za ka kira da abinda ba sahabi guda da ya kira kansa shi waɗannan sunaye ma anzalallahu bihamin sultanin ga alqur'ani gaba gare mu Allah ramma kawo min aya inda Allah ya ce mu zan salafawa kawo aya in akwai wanda adda aya inda Allah ya ce ku zama kunu salafiyina ku kawo ni nace babu in akwai hadisi guda da manzon Allah ya ce ku zan salafa ku kawo ni nace babu waɗannan sunaye ne da sun ka samu asali daga baya to ya zaka mai san baya amma wani suna Allah ya samu na cikin Qur'ani yace huwa sammakumul muslimina min qablu wajahidu fillahi haqqa jihad na'am tabakum wama ja'ala alaykum fid din min haraj na'am millata abikum ibrahim na'am huwa sammakumul muslimina min qabl bare haka nan Allah ya ta Ali Imran da kuma Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la na'am wala tamutunna illa wa antum muslimun Allah tabaraka wa ta'ala ya kira masu imani ya ku jama'a kuna cikin masu imani to ga umarni daga Allah yace ya ayyuhallazina amanu ya ku waɗanda sun kai imani ittaqullaha ku ji tsoron Allah haqqa tuqati mafi gaskiyar ji tsoron sa ko meye ma'anar haqqa tuqati kowa ya gurgudun iya kokarin sa sai Allah yace wannan doka ta farko doka ta biyu sai yace wala tamutunna kakku kuskura ku mutu illa wa antum salafiyuna
illa wa antum madha illa wa antum muslimun kakku kuskura ku mutu sai kuna musulmi don haka mi Allah zai tambaye ka gobe kiyama ka zan ba salafe ko musulunci zai tambaye ka musulunci shi wannan shine umarnin da Allah ya bani don haka da ɗaya rana Bello Yabo bai zan ba salafi ba da ɗai salafiya ba kayan su Bello Yabo baka taba jin ko da wargi baka ga an rubuta sunan Bello Yabo an ce a salafi ba da ɗaya wannan shiriri ta ni bata kawo garan ba Bello Yabo menene musulmi ne ya isan duk wanda ya ƙara mini wani abu ga musulunci Allah shi isan mini gare shi don haka masu takamar salafiya ku tai can ku ta yi waɗanda abis ga manhaji na zala ku tai can ga ku da mu muna nan musulmi to Allah ya shiryar da mu iyaka ya zalace kawai zalla ku hake la ilaha illa shine nace ku yi kokari ku amso ta gare su yau ɗan an ka ce suwa ne ma'abuta la ilaha illallah tsakani da Allah suwa za a cewa tijaniya ba a cewa ‘yan izala ko yan ana bi ɗan gemmu suwa ne masu gemmu a ce ‘yan izala suwa ne masu rawani da gemu da rawani ya yi girman la ilaha illallahu na sun kwashi babban kaso shi ne ce ku yi ƙoƙari ku amso ta gare su ‘yan an ka ce suwa ne ma'abuta la ilaha illallah a ce ‘yan izala amma dai har yanzu ba ku zan haka nan ba ai ko to Allah ya shirye da mu